Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a dai cikin wannan lokaci. MUXERL sunana a social media amma. A nan ma ɗin MUXERL ne. Sunana ne amma na nickname a social media. Wanda bai sani ba ya sani, wanda kuma ya sani dama shi kenan. Wai wata 'yar gajeriyar tambaya ce ke gare ni. Wai me yasa ba ku son littafin yaƙi? Ƙayataccen littafin yaƙi na Hausa wanda aka bi sahihan hanyoyi aka shirya shi, tsera shi, aka ƙayatar da shi yadda zai zama cewa yana ƙawatar da mutane sannan kuma yana sa su nishaɗi, yana ɗebe masa kewa. Kun san iya adadin lokacin da aka ɓata kafin amma ce yau an gama littafi na ɗaya daga cikin jerin karatuttukan littafin baƙin iko wanda ni ɗinnan na zauna na rubuta ni kaɗai ƙwallon ba tare da taimakon kowa ba. Shin ko kun san iya adadin fasaha da aka amfani da ita wajen ganin cewa wannan littafin an ɗora shi a bisa kan layi wanda zai zama na cewa kawai an ba shi suna original littafi mai dogon zango? Amma ta ɗaya ɓangaren ku audience masu sauraro kenan ko babu wani ƙwarin gwiwa da kuke ƙoƙarin ganin cewa kun bada shi kenan. Wai wata tambaya, idan kun yi subscribe, idan ka yi subscribe, idan kin yi subscribing, dan Allah menene za ki ragu da shi, menene za ka ragu da shi? Hasali ma za ka ƙara ne kawai saboda idan ka ji kasarar littafin ba wai za ka ji an cewa na ji ya ɗauki takobi a kashe wani bane ba, a'a akwai abubuwa da dama waɗanda kawai za ka je ka ƙayatu ne sannan kuma za ka ilmantu sosai musamman a wannan ɓangare na sani. A hakikanin gaskiya littafin baƙin iko ma wannan na ɗayan ma da muke ta faman ganin cewa mun ma'i da saka maku shi tun bayan da muka tsaya a episode 39 ma ne ko? A'a 38 ne ko 37 ina ji. A'a nan dai in between a nan muka tsaya ba don kuma saboda ganin cewa babu ma ko viewers ma babu ma viewers ballantana ma a fara ma batun wasu ma wai subscribe, ai sai ma an gani sannan a subscribe ko? To ba ma a yi, ni dai ba laihina bane ba dai iya wata kokarin da zan ji in yi na yi, amma dai ku dai babu wani ƙwarin gwiwa da kuke ganin kokarin kun bada. Sai bi muke yi, mun bi ku hatta a Facebook amma dai kun ki bada wani ƙwarin gwiwa wanda za ya sanya mu ji wani zal cikin zuciyar mu cewa muna so mu ga cewa mun ci gaba da kokarin ganin cewa mun inganta wannan littafi guda 1, 3, 6 littafi har na 7 suna nan a jibge, amma kawai littafi ma na farko gashi ya gagara ma da karasa shikenan. Littafi na 1 mun tsaya a episode kusan 30 da wani abu ma mu ida ma 40 din ba ma, amma tsaya mun yi chapter ta farko yakin karnan farko, mun yi chapter ta bidiyon futurist, ga dama mu shiga ma chapter ta 3 ya